الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا لا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 21 ذو رمضان شكرا تدبو دايا تدريك قد 40 دهدو وان دي دا شابيو ذو تنهدو شكرا تدبو بيو دا 20 دا اوكو ميلادية دا قوانا تشيبيا من البركة تا مسجد الأمة غومبي هنا ربنا الله سبحانه وكرن تا اتشكوانا للتافي جمع كان ديني ابن ديكي كسكولي وكتبتبه هرچي هنا ربنا الله سبحانه وتعالى دا ياكي منا قبا نمو شكرا تو اقوي تنبيوي تنبيا تفرقو هتش السلام عليكم وعلم بركة دا عظمي malam ka tambaya ta idan mutum yayi sahur bayan yayi sallah ya kwanta gari ya waye ya tashi ya ga jikin shi ya baci ya hukuncin azumin shi kenan to wani me ya bata masa jikin shi wannan tambaya bata gama cikawa saka ya wance yayi yawa fitsari ya tashi da shi koko mani ya gani a jikin shi duka waɗannan suna bata jiki koko bayan gari ya gani a jikin shi to amma abinda zamu firin jayarwa in ya zanto shi din ne yana tambaya akan mani ne mani in ya fita ga mai azumi mai hukuncin sa barantana ma ya yace an dauke wa mutane uku alƙalami duk abin da ya faru a yanayin da suke ciki ko kisa suka yi ko ta'adi suka yi ko alkhairi suka aikata a wannan yanayin da suke ciki ba a rubuta musu komai daga cikinsu akwai yaro wanda bai balaga ba shi ba a ɗora masa alƙalami a kan shi ba ana ɗora mutum alƙalami ne yayin da ya kai munzali na girma in namiji ne in gashin hammatarsa ya fito ko mara ko yayi mafarki irin yadda wannan yake tambaya koko gashi ya fito a fuskansa duka wannan alamu ne da suke nuna alƙalami ya hau kanshi idan ɗiya mace ce ko ta yi jini na al'ada shi ne babba koko gashi ya fita a gabbanta koko ƙirjinta ya tashi koko ta yi mafarki duka waɗannan su suke nuna alamu alƙalami ya hukanta iyaye sai a kula sosai Allah ba mu ikon tarbiyyar yara to shi mai bacci wanzu Allah ya ce annaimu hatta ya sayi shi mai bacci har sai ya farka duk abin da zai a bacci ba shi da komai a kansa in bacci ya yi mafarki ya je yana tawafi to in ya tashi iya jin dadinsa iya mafarkin shi in mafarki ya yi wani ya biyo shi ne kama shi in ya barka to iya wannan biyo shi shine iya tsoratarsa amma ba wani abu da zai biyo baya kuma bayan wannan to mai bacci ga wata fa'ida shine mai bacci in yayi mafarki
in ya tashi ana so yin addu'a wata irin addu'a zai yi shine addu'a abin da ya gani a cikin mafarki inna alkhairi ne yayi mafarki ya je aikin haji sai addu'a allahumma inni as'aluka khairu ma nara fi manami ya allah ina roƙonka alkhairin abin da na gani a cikin bacci shikenan in ko kaurita ne sai ce allahumma inni a'udhu bika min sharri ma nara fi manami اللهم إني أعوذ بك من شر ما نرى في منامي يا الله إنا نمان فري دقا غريكا دقا الشر أقول دقا غني أتكي بج تو كودا أقول من توتر واني بإذن الله وانا أقول بعد توتر دقا با الله كتير ومكتير من الإيمان تو مني ينزل يكا سمت إنكا تو أقول دقا غني أتكي بج باش دا زنوي باش دا لانا بايا كريا أزمي ko me kai a cikin bacci ko mafarki kai kana kusantuwa da iyalinka ka tashi ka ga mani ya bata ma jiki da kaya to wanka zaka yi ka ci gaba da azuminka alwala ne in kana da ita ta kare to yaye wajen bacci fa wani zai tambaya kafin ya tambayan bari a bashi ansa mani baya kare azumi mani baya kare azumi sai da dimbe azumi yayi kokari duk wani abu da zai sa sha'awar shi ta motsa to ya nisance shi shi fushi alkai mutlaqan a ce azuminka ya kare har yau ni ban ci karo da wani nasi ba kuma maluma na ban taba ji sun fada ba sai dai akwai abin da zaka yi azuminka zai samu rauni zai samu rauni wannan ko bai shafi mani ba kamar abulanci wayanka ma zai iya rawar da maka azuminka yawan gulma zai rawar da maka azuminka yawan ha'inci zai rawar da maka azuminka irin waɗannan dabi'un ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu Allah baya buƙatar barin cin su da barin shan su amma mani don kana zaune kawai mani ya fita idonka biyu to ba zai karya maka azumi ba sai dai in wani abu kai na ganganci na wasa da hannunka shi ko matsayin shi daban matsayin azuminka daban matsayin shi daban matsayin azuminka daban sai dai ka sani za ka iya yin azumi azuminka bai kare ba amma Allah ya ga dama ba zai kare ba ta yaya za ka gane azumi sai Allah ya ga dama daga addu'a da kake yayin shan ruwa ka san gani dama Allah ne saboda kana cewa zahaba zama'u wa batalatul uruq wa sabatul ajr insha Allah wa sabatul ajr nan da kake cewa wa sabatul ajr insha Allah me yasa kake cewa lada ya tabbata in Allah ya so ai na farko cewa kai ishruwa ya tafi zahaba zama'u wa batalatul uruq makokoro an jika shi ka sha ruwan dubi ko ka sha ruwan sanyi waɗannan duk sun zo a sigar ga ka aikata me fi'ili ne wanda ya wuce to amma da ka zo roƙo kuma sai kake roƙo a kalman ƙarshe lada kuma ya tabbata in Allah ya so to ka gane akwai abubuwan da in kai su azumi ya wajiba a kanka amma Allah ya ga dama zai karɓa ga dama ba zai karɓa ba mani yana fita ta hanyoyi guda biyu ta hanyar jin daɗi ta hanyar wahala wani in ya sha wahala mani zai iya fita a jikin shi don akwai wanda doki ya harbe shi sai da mani ya fita a jikin shi ya hau kan dokin ya gama wasan shi ya dawo sai yake tsokanin doki da ya harbe shi da ya zubar da shi da ya tashi shi da kansa ya sa hannu a jikin wandon shi yana matsa yauƙi sai ya gane a sai tsabar wahalar ma bai san lokacin da ya fita ba ganin shi kawai ya yi a jikin shi to wahala tana sa mani ya fita jin daɗi yana sa mani ya fita fitan mani a jikinka baya karya maka azumi sai dai ba za ka yi ibada ba sai ka yi tsarki ko na jin daɗi ko na wahala in dai ya fita to akwai buƙatar ka yi tsarki kafin ka yi ibada wani irin tsarki tsarki na wankan janaba ka nemi ruwa mai kyawu mai tsafta wanda launin shi bai canja ba ɗanɗanon shi bai canja ba don ka san malaman fiqh sun kasa ruwa kashi kashi
akwai mai tsarki wanda baya tsarkakewa, akwai mai tsarki wanda yake tsarkakewa. To ka nemi mai tsarki wanda yake tsarkakewa, sai kai tsarkinka da shi ka ci gaba da ibadanka. To in ka fahimci tambayarka shine dan kai mafarki wani abu ya fita a jikinka baya karya alwala, amma ba za ka yi ibada ba sai ka yi tsarki. Allah shi sa mu wanye lafiya. Tambaya ta gaba yace assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya da ilimi mai albarka, amin ya hayy ya qayyum. Malam tambaya ta shine akan cin hanci da kai bayani a baya. Ni malamin makaranta ne, kuma in an tura ni duba dalibai suna jarrabawa invigilating kenan. To malam idan mun gama ana ba mu wani abu, me matakin wannan? Malam wannan kudin me matsayinsa a shari'a, a sharuwa lafiya? Allah ya sa. Kudi da ake sawa na wani aiki in mutum yayi, wannan haƙƙin shi ne. In ba bashi ba ma hasali ya biyo bashi, saboda akwai ranar da ake biyan bashi. Wata rana ce ake biyan bashi, ita ce yawma tubla sara'ir. Allah ya ce ranar tonon sirili. Ba wanda za ka ci bashin shi a wannan ranar sai ka biya shi. Ba wani abu da za ka aikata sai an bijiro maka da shi. Duk wani aiki da gwamnati za ta ce in kai abu kaza, za a baka abu kaza, wannan abun haƙƙinka ne, ba cin hanci ba ne. In ka fahimci me cin hanci, cin hanci shine rashin adalci, shine cin hanci. To za ka ce me rashin adalci? Rashin adalci shine a ɗauki abu ba a wajen shi ba, a sa shi a wajen, shine cin hanci, kuma shine rashin adalci. In abun ya fito wannan waje kuma bai dace da ya zauna a wajen ba, in kai haka kayi me? Kayi cin hanci, kayi rashin adalci. Amma mu abin da yake ɗauka cin hanci shine kawai ka ɗauki kuɗi ka bayar, ko a baka kuɗi ta wani hanya. To kaga wannan duka yana da fuskokin rashin. Manzon Allah sai ya kausasa murya, sai yake tambayan shi, inda kana gidan iyayenka za su kawo maka? Bi ma'ana tunda manzon Allah ne ya sa ka aiki, kuma aikin nan da in ka yi Allah ta'ala ya ce a biya ka. A ina Allah ya ce a biya shi? Saboda Allah ya ce a cikin waɗanda za a ba wa zakka akwai wal'amiluna alaiha, akwai masu aiki akan karɓar zakka. Allah ya ce a ba su. Sannan kuma kai kana da wannan aiki, in ka dawo za a ɗauka a baka. Me yasa ka karɓi wannan kuma bayan abin da ake biyan ka? Dole abin zai zo mishi da shubha, saboda shubha tana da wani abu kamar jirwaye mai kamar wanka. Shi yasa manzon Allah ya ba da misali ya ce wa man waqa fi shubhati waqa fil haram kar ra'i yara hala hima yushiku ayyarta fihi. Ita ta yana take da shubha, kudin invigilating shine in mutum yana da yana aiki sai ka zo wucewa sai ka ɗauki kuɗi ka bashi. Don me ka bashi wannan kuɗi? Ka bashi ne a matsayin kyauta, koko ka bashi ne a matsayin akwai wani abu da zai maka na alfarma? In a matsayin kyauta ne, malamai suka ce wannan ba cin hanci ba ne. Amma in a matsayin wani abu kake nema ka bayar, to ita ce cin hanci, saboda a samu rashin adalci a sanya ka inda bai dace a sanya ka. Bari mu ɗauki misali ga wani traffic a nan jihar Gombe. Shi yana tsaye ba ruwansa da kai, in ka zo wucewa ka ɗauka ka bashi shi kenan. In baka bashi ba zai roƙe ka ba. Kun san Allah wannan halas ɗin shi yake ci, halas ɗin shi yake ci. Wanda ya zauna a gefen hanya sai kun kwaɗa sai ya taso, sai ya ce kai ne baka da gaskiya, mu tafi ofis. Sai ka ja shi gefe ka ce a kai haƙuri, gashi ka sa kaci da kai da shi, inji manzon Allah dukkan ku inan nuni da wanda ya bayar da wanda aka bashi. Su ne rashawan fa, shi ne cin hanci, shi ne cin hanci. Shi wannan bai ce ka bashi ba, baka kuma neman ya taimake ka, kawai kucewa ka zo ka bashi, shi ya ce halas, wannan kyauta ne. Allah kuma iya son masu kyautatawa. Amma wannan baka bashi ba, sai da ya kama ka da laifi.
karkashin wannan akwai fatawoyi na malamai da dama in kai ne da gaskiya kuma zai zalunce ka malamai suka ce to kuma sai ka bashi saboda kar zalunci yayi yawa to wannan ka bashi da Allah isa in ko akan gaskiyanka ne amma in kai ne baka da gaskiya ko taya ne ka bashi kai ne ki kaga akwai shubha a ciki to ka gane cewa in aiki kai aka biya ka hakkinka wannan ka ci halas daman akwai overtime a aiki musamman waɗanda ake biyan su wages na dauke ka aiki awa biyar sai awa biyar tayi baka gama aiki na ba sai in ce ba za ka tashi ba sai ka karisa shikenan sai a lissafi in 2000 ake biya na a awa biyar din nan in na kara awa biyu nawa za a biya ni 2000 a ranar ina da nawa ina da 7000 wannan kudin hakkinka ne malak to baka yi aikin ba kawai sai wani ya ce ya kamata ya ma kyauta sai ɗauki paper ya rubuta cewa ya kai aikin ƙarin awa kaza ko kai invalidating kaza ko baka nan a ɗauki kuɗin a baka gaci ka ci rashawa wato abun a fili yake kuma yana da rudarwa ya yake a fili shine Allah yana yassare wa mutum ya ganshi a fili shine wa innahu la yasiru ala man yasarahu Allah ta'ala alayhi yana da sauki ga wanda Allah ya sauƙaƙe mishi kowa ya sani in hakkinka ne ka sani in ba hakkinka bane ba ka ka sani watakila an sa sunan shi a invalidating kuma bai yi ba kuma an bashi kuɗi in ya karba ya ci ba hakkin shi ya ci ba ba hakkin shi ya ci ba kuma ka gane manzo Allah ya ce wal ismu ma haka fi nafsika wa karita ay yaqdi alayhi an-nas zunubi ka fi kowa sani zunubi in wannan hakkinka ne ka sani hakkinka ne in wato ka gane kun gane son zuciya shi yake cutar mutane son zuciya shi yake cutar mutane kai kanka ka sani wannan kudin ba hakkinka ba shi wanda ya baka ya sani ba hakkinsa ba wani an yi aikin zaɓe ba wannan zaɓen ba wancan zaɓen da ya wuce an tura sunansa ba a yi posted ɗin shi ba bayan an gama aikin zaɓe aka turo 300,000 da wani abu a kawo ɗin shi yace a shi wallahi ba na shi ba ne hatta ogan shi na office wanda yake karshen shi yace ka ci kawai rabonka ne yace wallahi ba zai ci ba ba yanda bai da shi ne yace wallahi shi ba zai ci ba yace to kudin zaɓe aka ce mun tura sunayen mu an ce za a tura mu an turo list ɗin kowa kowa da aka tura shi an tura shi ni ba a turo nawa ba sannan na tambaya aka ce in jira za a turo in ma an turo ya ban alai bai zo ba kuma information ɗin ya duka yana hannun su ko sun turo min kuɗin aiki yace shi wallahi ba zai ci ba to ya za a yi ci shi wallahi mai ruwa ne to akan wani wa haka mai ce a ma'aikatan da ya tura suka ba shi aikin shi zai tura ya mayar musu to ganshi ce to ka tura ya rubuta leta ya musu bayani su turo account number da zai mayar musu suka turo account number akan nan ba kuma ba na ma'aikata suka turo ba dan da na ma'aikata aka turo da sunan wani da ba za a biyar ba sai aka turo account na Remita Remita kuma da ba account din Federal Government ne haka ya dauki kudin ya je ya sa account din Remita da sunan shi da komai ya sa tela tura musu cewa gashi ya saka wannan ma'aikata shi wanda yake rike da ma'aikatan yace tun da yazo ma'aikatan bai taba ganin abin da ya bashi mamaki ba sai abin da wannan bawan Allah yi yace to don haka dole a rubuta leta ta godiya ta musamman da jinjinawa a tura wa ma'aikatan su su shaida cewa akwai mutumin kirki a cikin ma'aikatan su daga harkatan ma'aikatan su suka rubuta leta ta godiya ta jinjinawa cewa wannan bawan Allah ya kamata a shaida alkhairin da yi abin da nake so ku gane shine shi ya san wannan kuɗin ba nashi ba mafi yawan mutane da su ne kuma da shi kenan sun samu na banza na banza ya samu dama an ce an zo a ci banza sai a ci banza to kaga kuɗin da ba naka ba kafi kowa sanin ba naka ba kuɗin ga kuma kafi kowa sanin naka ne don haka in kai invigilating aka biya ka wannan allowance naka aka baka da ya yi tambayin tun shekaran jiya na tuntuɓi malaman makaranta ya tsarin makaranta take suka ce akwai in mutum yi wani aiki ma na bajinta an yadda a dan bashi wani abu
karkashin principal din shi. To kaga wannan hakkinka ne in ka karba ka ci hakkinka, amma in baka yi hakkin ba ka karba kuma ka san abin da ka ci. Allah shi mana muwafaka. Ita arziki Allah shi yake azurtawa. In abu ya zo ba naka ba don Allah karkaci. Ka tuna amana ce kuma Allah zai tambaye ka. Yace bai taɓa samun nutsuwa a rayuwarsa ba sai da ya cire kuɗin a account din shi ya mayar musu. To bai rasa ci ba, bai rasa sha ba. Inda kuma ya ci kuɗin da ya shiga jarabawa. Sai ya shiga takura, sai ya shiga damuwa. Allah ka tsare mana imani. Aram ma ina za mu tashi. Allazi ya yi wal insanu innaka kadana. Ne sama aya. Za mu tashi aya ta 9. كلا بل تكذبون بالدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تكذبون بالدين. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. الله تعالى يتي كلا بل تكذبون بالدين. أنا من بيان السفو في نتاش القيامة. الله تعالى يا غير من اتري abinda ta aikata ko ta jinkirta a duniya za ta san shi a ran tashi alƙiyama. Allah sa mu san alkhairi. In mutum ya koyar da ayyukan alkhairi ko bayan ransa ne, wannan aiki zai dinga bin shi a cikin kabari. Haka in mutum ya sunnanta sunna ta sharri ko bayan ransa ne, wannan kamisho zai dinga bin shi. Allah ta'ala ya ce, ya kai ɗan adam, ya kai mutum, me ya ruɗe ka game da Ubangijinka mai karanci, wanda ya halicce ka kuma ya daidaita halittarka, kuma ya sanya ka kana ji kana gani kuma kana tafiya da ƙafafunka guda biyu? Domin Allah haƙiƙa ya halicci mutum a cikin kyawun halitta. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ta'ala ce haƙiƙa ya halicci ɗan adam a cikin kyawun halitta. Duk wanda za a ce ya yi halitta, komin iyawarsa, ko da in ana yi, ba wanda zai yi halitta irin halittar ɗan adam. Duk inda ka ga ɗan adam za ka ga ya burge ka. Mutum a tsaye, ga kunnuwa na me na ji, ga idanuwa na me na gani, ga labban baki guda biyu na me na magana, ga ƙwaƙwalwa, ga harce, ga hanci, ga ƙafa, ga hannu. Yakan zauna, yakan kwanta, yakan yi gudu. Kaga wannan halitta ta cika. Fa tabarakallahu asrul khaliqin. Allah abun godiya da yake cika halittarsa, halittarsa take yin kyawu. Allah mun gode maka da kai yau mu ɗan adam, kuma da kai yau mu musulmai. Allah ka amshi ayyukanmu. Allah ya sanya shi a inda yake so, in ya ga dama namiji, in ya ga dama mace. Tarka dinga yau mata ba, saboda Allah ya yi su mata. Ba zaɓinka ba ne Allah ya yi ka namiji. Allah ne ya ga dama ya yi ka namiji. Da ya ga dama ba zai yi ka namiji ba, sai ya yi ka bishiya. Amma ka yi ga dama ya yi ka ɗan adam, kuma ya yi ka namiji. To ka gode wa Allah, ka isar da amanan da Allah ta'ala ya yi maka. Allah ta'ala ce kalla bal tukadhibuna bid-din. Ba haka ba, me yasa suke karyatawa game da tashi alkiyama? In mutum ya kalli kansa, ya san ba shi yake kansa ba. In mutum ya dubi rayuwarsa, ya san ba shi yake juya al'amarin shi ba. In mutum ya kalli yaushe muke cewa za a fara azumi, yau ana azumi 21, ana lissafin saura. Ko malam Bahaushe ma ya ce goma da marmari, goma na wuya, goma fa maɗaukin sallah. To yanzu an shiga goma. Nan da kwana uku kowa ya gaba rikicewa da me da hidima, me ya kamata in yanka? A'a kajin gida, a'a bitnari, a'a zabi,
a'arago me yasa wa raba ayi wa yara ba Allah ka sa mu cika da imani mutuwa kuma tana lissafin sauran ma kwanaki ko sauran ma awanni kai kuma kawai kwana goma ka shigaltu da dawainiya kawai sallah ta zo ana murna wani kuma kokari yake ya dace da lailatul qadr a kwana goma shi sa ya tare ya shiga itikafi saboda in kana itikafi ka damar da kanka daga rayuwar duniya ka maida al'amarinka ga ubangijinka komai kana yin shi don Allah saboda kana neman Allah ya yarda da abin da kake aikatawa to kowa da abin da zai shagaltu da shi to yoshi ake yin magana yanzu gashi ana azumin ya kare to me yasa suke karetawa game da tashi alkiyama in mutum ya kalli kanshi aka ce yanzu ga kana yoshi ka girma baka sani ba yoshi ka girma baka sani ba girman ka bakin kiri nan da shekara ka dan je kuma fari sol ya aka yi kuma fari baka sani ba ganin shi kawai kai to me yasa za ka tsare ta ga mai tashi alkiyama wanda yake sa ka girma baka san lokacin da kake girma ba yasa gashi ya fito a fuskar ka baka san lokacin da gashi yake fitowa ba gashin yana baki ya koma fari baka san lokacin da ya koma fari ba a don me yasa kake inkarin tashi alkiyama ko akwai wanda zai gaya mana ya san lokacin da ya girma ga tambayawa mai sauki juma'a ka yanke farcen ka ina to yau muna laraba gobe alhamis yoshi farcen ya fito ka gaya mana kawai karfe 12 dare yusufu da yamma ya fito farcen ba wanda ya sai gaya maka ga lokacin da farcen shi fito gani kawai farcen ya fito to wanda yake wannan aikin akan me za ka yi inkarin ta da kai filin kiyama fi sabilillah me yasa suke karatawa game da tashi alkiyama to ma in kana karatawa ka manta ne Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin akan ka akwai masu kiyayewa a can kana kiyaye aikin wani kana ka dube shi iyaye salloli ka dube shi ya karatu qur'ani ka dube shi Allah ya ce me wa ma ursilu alaihim hafizin ba mu aiko su masu kiyayewa a kansu ba to kai kuma anan Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin lalle a kanka akwai me akwai masu kiyayewa to a can aikin da kake ba sa ka wannan kuma akwai wanda aka sa su kiyaye aikin ka ba wani abu da zaka aikata sai su rubuta shi ba wanda zai zance akan harcen shi face Allah ya ce akwai masu kiyayewa masu rubutawa duk abin da za ka ambata sai a rubuta shi ba kuma wani aiki da za ka yi komin karancin shi sai an bidiro maka da shi filin kiyama Allah ka sa ayyukanmu na alkhairi su rinjayi ayyukanmu na sharri Allah ta'ala ya ce kiraman katibina su waɗannan mala'ikun ba masu karamci ne kuma katibina kuma masu rubutu ne me yasa aka ja hankalinka ka gane cewa su masu karamci ne kuma masu yin rubutu ne su ba sa son kai ba sa cewa ya kamata ba sa cewa na san shi ba sa cewa garinmu ɗaya a'a suna nan ba abin da suke aikatawa face abin da Allah ya umarce su su aikata ga sunan mala'iku ne zaka-zaka masu ƙarfi ba abin da suke aikatawa face abin da Allah ta'ala ya ce su aikata sannan masu rubutu ne duk abin da suka rubuta ba su za su karanta maka ba a filin kiyama kai za ka karanta wa kanka in ji Allah wanda kake sani Allah ta'ala ya ce ka karanta littafin ka da kanka ya ishe ka kai wa kanka hisabi iqra'a kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba da kanka za ka karanta littafin ka na zagiwa ne na cuciwa ne na damfarwa ne na ha'inciwa ne na yi gulman wane na ɗauki azumi na yi kalle kalle a kan waya na ɗauki azumi na yi albush na ɗauki azumi na zagiwa ne na cuciwa ne na yi kaza na yi kaza manzo Allah ya ce shin kun san waye fallashashe
أتدرون ما المفلس؟ سابس كيشو أتدرون ما كنسان واي فلششي؟ مفلس سابي سكتشي الله سيسك جاو مزالة سكتشي فلششي شيني واندا باشد درهمي باشد ديناري شيني فلششي مزالة شي بكسان فلششي با بكسان فلششي با إن أكتشي كنسان واي مطيع شي لأكتشي واي أكتشي واند واي كوسيسي شيني مطيع شي تواشي باني مطيع شي bari ku ji waye wanda ya ce inji manzon Allah fallashashe shine wanda zai zo filin kiyama da salloli da azumi da zakka da sadaka da qiyamul layli da duk wasu ayyukan alkhairi duka yazo da su sai Allah ya ce qad kazafa hadha kai wali kazafi qad shatama hadha kadi kaza kadi kaza kadi kaza duka dubi bukan da duka sai Allah sako kuma ranan ba a cewa a ranan ba a kariya sai Allah ya ce to kai wani kazafi a dibi sallolin ka na shekara 10 a biya shi shine zulubin kazafin ka a ina ake daurawa Allah ya ce ana daurawa akan mizani sikeli shi sai Allah ya rantsuwa da ita saboda za a yi hisabi da ita filin kiyama a dauki zagin shi da kai ko albushi da kai ko hayanci da kai mishi a daura sai a dauki sallolin shi a sa ya ake awo akan sikeli in aka sa misali an saka nama akan wannan na bangaren dama zai me zai danna kasa sai a dinga daukan taro ana daurawa a bangaren hagu yana me yana tasowa yana tasowa ina tasowa ina tasowa in ya zama daidai to wannan kudin daidai yake da wannan naman sai a ce to naman ka ya kai a dauki naman ka sai a baka to haka za a yi a filin kiyama ka cucuwa ne 1000 sai a dauki 1000 a filin kiyama sai a daura ta kan sikeli sai ta yi kasa sai a dauki sallar sati sai a daura sai a ga kuma diba yayi a ƙara sati biyu sai ya dan motsa sati uku ya motsa hudu ya motsa sai an sa sallolin ka in kai wasa misali na tsawon shekara sannan ta daidai da hakkin naira dubun duniya da ka cuci wani sai a ce to shikenan sallolin shi na shekara goma sun tafi wannan gashi ka tashi an sallame ka kai gulman wani sai a dauki girman gulman sai a daura ta akan sikeli sai a dibo azumin ka na shekara goma sai a daura ya dago gulma bai dago ba haka za a ci gaba da daurawa haka za a ci gaba da daurawa har sai ya zo yayi daidai sai a dauka sai a bashi manzo Allah ya ce za a wayi gari ladan ka kaf ibadun ka sun kare saura ne saura zubai sai a ce to tunda bashi da lada kuma ka cuci wannan ya ce Allah Isa to ku dibo zunubin shi ku lafta mishi sai a daura zunubin shi akan sikeli sai a dinga ɗibo zulumin wani ana ragewa har sai yayi daidai da abin da ya masa sai a ɗauka sai a ɗora mishi manzo Allah ya ce wannan shine fallashashi a filin kiyama Allah ya rufa mana asiri a filin kiyama wallahi Allah bai rufa asiri ba ka shiga haka ake hisabi dalla dalla manzo Allah ya ce wallahi duk wanda aka binciki hisabin sa ɗaya bayan ɗaya wallahi ya halaka mun karanta a baya har muka fadi addu'a da zaka dinga yi Allahumma hasibni hisaban yasira saboda kawai Allah ya zo ya gayu da na alkhairi masu yawa sun taso musamman sallolin ka sun cika na bibilu sun yi yawa sai Allah ce wannan kan ga alaman sallolin shi sun ke kai ku shigar da shi aljanna Allah ka sa mu tsallake sirati kamar walqiya dan manzo Allah ya ce sirati gaskiya ne wani zai tsallake ta kamar walqiya ina ba wa nana Aisha labari wani kuma da rarrafe wani kuma sai ya zo karshe sai ya fada kuma kasanta ina ne wutar jahannama ya Allah ka hana wuta cin nan mu albarkacin wannan ibada da ka sa mu muke waɗannan masu karamci ne masu rubutu kuma kai za ka karanta littafin ka da kanka
in an gama wanda aka bashi littafin shi a hannun shi na dama zai ce me ha umqra'u kitabiya wanda ba wanda aka bashi ta hannun shi da hagu kenan wanda aka bashi ta hannun shi ta dama zai ce ga littafin sa ka karanta iya da sakamako mai kyau wanda aka bashi ta hannun hagu kuma zai ce me shi ba bashi littafin sa ba ya laitani lam uta kitabiya ولم أدري ما حسابي شيء كم هذه إن كان ما باش ما لتابين با كم يا سا من جاي كتالي أكباش كم شيء يكرن جاء أشكي تو ودم الملائكة سنا تاني دكوا مسنا ربو تجو أبن ديك أي كتاوا الله تعالى أشي يعلمون ما تفعلون سنا سن دك أبن دك كي أي كتاوا إيمان الكيد يسنا سن إيمان شر يسنا سن babu wanda zai koya yayi wani aiki ba tare da yana karkashin kulawar ubangijin shi ba sannan kuma ba tare da mala'ikunsa sun rubuta abin da yake aikatawa yanzu kana zaune a nan kana jin tafsiri mala'iku suna ma addu'a suna rubutawa har iya lokacin da za a tashi kana mai sallah suna rubutawa wani iya sallah mun karanta yanda ake mai da ayyukan bayi zuwa ga sama da na kullum da na sati da na wata da na shekara na kullum su ne za su ce sun bar wani yana sallar la'asar in suka tafi ma su canjin dutin safe za su ce sun bar wani yana sallar yaushe yana sallar asuba'i kenan su suna nan kawai duk abin da ka aikata shi suke rubutawa kuma shi za su ba da shaida a kai ran tashi a kiyama sai Allah ta'ala ba mu labari innal abrar innal abrar نعيم وإن الفجار في جحيم يصلونها يوم الدين الله تعالى يقول إن الأبرار لفي نعيم الأبرار سولة ودن سكي وألا داء سكي أيكة أبن من ذا الله يقول سو أيكة سكي بن أبن دا أكتش سباري سكي أيكة أبن دا أكتش سو أيكة su ne masu da'a duk wannan bayani a baya in ka kalla labari ne na tashin alkiyama bayan tashin alkiyama kuma labari ne na duk abin da mutum ya aikata za a bidiro mishi da aikinsa a filin kiyama sai Allah ta'ala ya ce innal abrara lalle waɗanda suka yi da'a suka bi Allah maɗaukakin sarki suka yi salloli a kan lokaci suka yi nafilfilo suka yi azumi suka yi zakka suka kiyaye dokokin Allah lalle waɗannan Allah ta'ala ya ce suna cikin ni'ima Allah ka sanya mu daga cikin su wata irin ni'ima ita ce aljannar Allah madaukakin sarki Allah ka sa mu shiga aljannar ka to waɗanda aka ce su yi suka ƙi su yi waɗanda aka ce su bari suka ƙi su bari Allah ta'ala ya ce su ne fajirai sai Allah ta'ala ya ce wa innal fujjara lalle su ko fajirai lafi jahim suna cikin jahima Allah ka tsare mu da wutar jahannama fajirai su ne waɗanda in aka ce su yi za su ce ba za su yi ba ba fa sai ka ce ba za ka yi ba ka ki aikata wannan shi ne ba za ka yi ba an zo ana hayya ala sala hayya ala sala kana hauda da rabu da sallah wannan kullun sallah aka je suna nan suna jiran ka wallahi za ka gane kullun sallah suna nan suna jiran ka wallahi ba ruwansu ko kai waye ko kai dan waye ko kai wane ne suna nan ba ruwansu kuma suna nan suna jiran ka in an ce kai kawai zaman lafiyar ka shine kai in an ce ka bari zaman lafiyar ka shine ka bari in kana inkari akan haka to sai Allah ya ce lalle fajirai waɗanda suke kaucewa umarnin Allah lafi jahim suna cikin jahima Allah ta'ala ya ce yaslawnaha za su shige ta Allah ka tsare mu yawmaddin ran tashi alkiyama kenan ba a shiga wuta a duniya amma daga mutum ya mutu inji manzon Allah zai ga alama inda yake kai daga mala'ikun mutuwa daga mala'ikun mutuwa mutum yake gane manzo Allah ya bada labari mai tsawo
hadisin cikin Muslim da yaje magabarta suna ana tona rami wanzu Allah sai yake ba su labari yanda ake daukar ran mumini yanda ake daukar ran fajiri fajiri shine malaiku za su da bakin siffa da wani irin likafa ne in suka diro za su zo da tsoratarwa da tsawa Allah ta'ala ya ce lalle ran fajiri ana ne ana fiskan shi ana fiskan shi yayin zare shi kuma ana mai tsawa ana ce mishi dan dana so min tabi ne suna can manyan suna jira su wannan kawai nasu zarewa ne masu gudu suna can kamari suna jira su gudu suke su ba zara su a mai zarewa daban mai bugu daban kuma yana nan yana jira za su zare ran shi za a yi sama da ran shi sai mala'iku su ce wannan ran waye mai wari kada ku iso nan da ita sai a ce ran wani dan wani ne sai a ce a tafi da shi ƙasan jahannama Allah ka gare mu kafin nan masu wanka suna wanka masu sallah suna sallah an dawo da shi an zo an binne shi sai a dawo da ran shi ana dawo da ran shi sai mala'iku su mishi tambaya man rabbuka daga siffar da za su zo siffa ne na tashi hankali wani waya ne gidan soja zai shiga soja daga zuwan shi aka ce ka zo shiga soja to a je kayanka cikin tsohon donka kamar gajeren wando ɗauki kayanka ka fara tsallen kwado sai ya tsaya ya zai fara cirewa da ya ga an fara zuba masa duka sai ya zubar da kayan sai ya fece sai ya saula dan shi to ai wannan ba abin da aka yi sai ka shiga gidan tukunna za ka gane training ya ake yin shi nawa nawa suke gudowa saboda tsabar training yana da wahala to waɗannan mala'iku da kake da su a kabarin farko waɗannan masu tambaya ne kawai ka ga su ne sun cika ma ido sun zo maka da barazana waɗannan su min tabi ne masu bugu suna biyowa a bayan su yanayin siffar da zai gansu in suka ce man rabbuka manzo Allah zai ce in ya kalle su zai ce ha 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 na adari abar ya rude ya ga abin da bai taba gani ba ya rikice saboda zulubin da ya ta bai tsaka a cikin zuciyarsa man nabiyuka ba sassauci zai fara ha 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 na adari shi yasa malamai suka ce in ka tambayi mutum kafin ya baka amsa kana gama tambayar ka amsar ka tazo in ya fara ina ƙarya zai maka in yayi shiru baya da gaskiya kana gama tambayar ka yana gaskiya zai baka amsa kai bi shi yasa in kana magana da wanda yake saboda kai a shekaru kai taka dandan dan zai kama ka da abu da yawa baka sani ba sai a tambaye shi ma dinuka shi ma ya ce bai sani ba sai su ce to shi kenan sun gama nasu sai su tafi sai mala'ikun ayyuka su zo za su zo da siffa mummuna yanda kake dungure a sallah haka sallan za ta zo a dungure a dundunkune tana zuwa wannan fa ni da sallah da ka wulakanta ana yi kana cewa su ita yi za ta zo a wata irin siffa yanda ka yi ta a wulakance haka za ta zo maka a wulakance ni ne munafircin da ka ta yi zai zo a mummunan siffa a wata ruwaya za su zo a siffa ta dabbobi ko macijiya ko kunami su ce mu ne kai ta aikatawa a duniya sai su fara dandana maka Allah ka dare mu ka kare mu in mutumin kirki ne manzo Allah ya ce daga zuwan mala'iku zai fara murmushi shi sa ake gane yan aljanna daga mutuwarsu ana iya gane za ka ga suna murmushi na biyu za ka ga suna fidda gumi a goshi wanda daga mutuwar shi ka zo zan goshin shi ba fa za ka ce dan aljanna ba ne a'a ana kammata wata aljanna domin ba wanda ya sai shaida baka dan aljanna sai Allah shi kadai ko waye ne kar ma hankalinka ya ce ko ka fara lissafin wasu in dai bawa Allah ne kar maka kawo shi
ba wanda yake cewa da dan aljanna ne sai Allah shi kadai saboda aljanna ta waye ce ta Allah ce shi kadai shi kadai Allah ya ce da a ce ni da wani ne muke tarayya Allah ya ce da ni da wani ne muke tarayya laqana لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون دا الجنة انت الله ليه دواني الله ذي تشي تو محمد شقا سوان تشي تشي آآ بدا تشي با تبيوتا الله يتشي دا عنسى أمي دا عنسى مريكتي ita kanta duniyar da Allah da wani ne yake juya ta da in kace Allah ya ce ayi kaza wancan zai ce a bari ayi kaza to komai nashi ne shi kadai shi sai malama suke cewa kuskure ne kace don Allah don annabi kuskure ne saboda ba a yin abu don bawa sai don waye sai don wanda ya halicci bawa wannan ba sabon karatu bane kuma wani ya dauka wani wannan ba sabon karatu bane mutum ɗaya ake abu ɗaya ake yi don shi shine Allah shi da ya halicce ka shi kadai ake yin abu don shi saboda shi kadai yake da damar yace ka shiga wuta ka shiga wuta ka shiga aljanna ka shiga aljanna ya za ka gane waye dangata a duniya shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan duka mun yadda me yayi kwadayin babban shi yace ya anni qul la ilaha illallah kalimatun ahadaka indallah ya kai bafara kace la ilaha illallah kadai ta ishe ne ka ba hujja a wajen Allah bi ma'ana da yace la ilaha illallah inni mutu to dan aljanna ne sai abokan shi su kalle shi oh ataraka ba amillata abika la kubara addinin babanka ka bi addinin yaro sai kalimar zo Allah manzo Allah hankalin shi ya tashi saboda ya sani in dai ka mutu baka ce la ilaha illallah ba to wuta ita ce makomarka da ana yin abu don wani da bawa zai yi to ba wanda ya kamata a yi don shi sai don manzo Allah to amma babu don Allah kadai ake sannan kuma Allah shi kadai yake da ikon ya saka aljanna ya saka wuta zaka ta aiki ari irin aikin ya wuta Allah ga wasa yace to ka shiga aljanna hadisin da manzo Allah yace wani yace wani dan wuta sai yace to in kai ne kake ba da wutan ka bani sai yace zaka ga zaka shiga wuta sai suka tashi a gaban Allah sai yace mai faru sai yace ya Allah wannan zunubi yake kullum sai nace mishi dan wuta sai Allah yace to wutan ta kace ranan ba a ƙarya sai ya ce ba tashi ba ce to me yasa ka sashi tun da wutar ba taka ba ce kuma ka sashi kana ga cewa kai aikin da zan shigar da kai aljanna to ba kai komai ba saboda ba wanda yake aikin da zai shigar da shi aljanna sai dai yayi aiki Allah ya kalli aikin da yayi ya masa rahama Allah ka sanya mu daga cikin wanda za ka musu rahama sai Allah ya ce to kai da kace cewa shi dan wuta kai na sa ka a wuta kai ko da kace ka dan wuta ne kai ko na kai ka aljanna akwai mai magana mai abu yayi abu shi akwai mai cewa kala to haka al'amarin Allah yake shi al'amarin sa ko a duniya ne ko fa yakun shikenan inna ma amru idza arada shay'an an yakuna lahu kun fa yakun shikenan al'amarin Allah kenan kar ka yadda kace wani goshin shi ya fita da gumi dan aljanna wannan kuskure ne kuskure ne wani ya mutu ka ce shahidi Musa ma'ana Musa dan aljanna a Musa ruwa ta ci shi Musa wuta ta kona shi Musa aksiden yayi ya mutu sai ka ce ya Allah ka karbi shahadar sa shikenan me kake yi roƙo kake yi shi ko Allah in bawa ya roƙe shi Allah ya yarda bawa ya san cewa shi ubangijin shi ne sai ya bashi manzo Allah ya ce Allah yana fushi da bawa in baya roƙon shi ina na wanda zai sallah har ya idar bai roƙi Allah ba to ka sani kana da matsala a rayuwarka kana da matsala gaba a rayuwarka kar ka yadda kai sujjada daya kai biyu
baka roki Allah wato wallahi kana da matsala zaka shiga wata jaraba wanda baka sanya zaka yi ba shi sai fi malamin suke cewa wad'u fi sujudi da yin addu'a a cikin sujjada kar ka yadda kai sujjada wani malami yace ko wannan kalma ba ko bace kar ka yadda kai sujjada baka yi rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وإلى عذاب النار duk abin da zaka roƙa a duniya da lahira kana cikin wannan addu'a in dai ka sa goshinka a ƙasa kace subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la subbuhu quddus rabbul malaikati wa ruh kabiyo ya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ya allah kai ne ubangiji ka bani duniya kyakkyawa in duniyar ka tayi kyau al'amarin ka zai sauki zaka samu lafiya zaka samu mali kuka ce me mali ce da ko zaka samu kuɗi duniyar ka tayi kyau zaka samu lafiya zaka samu kwanciyar hankali zaka samu nutsuwa duk abin da kake nema a duniya in ka ce Allah ya baka duniya Allah zai baka shi wa fil akhirati hasana kuma ya Allah in muje lahira ka bani kyakkyawa me kyakkyawa aljanna Allah ka babu wa ina ya Allah ka kare mu ka tare mu azaban nar daga azabar wuta da mun dan me kake sallah don Allah shigar da kai aljanna kuma in ya ga dama hakan da kai sai shigar da kai Allah ka shigar da mu dan me muke sallah dan muna tsoron azabar wuta Allah kuma in ya ga dama sai ya kare mu ya Allah ka kare mu to ka gane cewa duk aikin da kake yi akwai masu kiyayewa a kanka kai aikin don ka shiga aljanna kai kuma ji tsoron shiga wuta kuma kar ka yadda kai sujjada ba kai addu'a ba kar ka yadda Allah yana fushi da bawa in ya kusance shi baya roƙon shi Allah ya ce a wani ya wadata sai a cire ka a cikin lissafi ba haka iyayenmu suke yi ba idan sallah ta zo sai a ce a wani ya gama digirin shi na biyu ya zama doctor ko PhD amma ba shi da aiki yi sai a ce ku ba shi 20,000 da sai kayan sallah da kanin shi na goma a ce wannan da Allah rabu da shi me yasa dan kasuwa ne kullum gizna yake sawa kullum umara yake zuwa kawai shi a wadace yake baban shi zai bashi sai ce wannan rabu da shi da Allah to haka bawa an baya roƙon ubangijin shi sai Allah ya cire shi a cikin lissafi saboda me wanda ya wadata ne baya roƙo to ku ga ni wanda ya wadata daga wajen Allah babu shi saboda shi Allah waye shi Allah huwal ghani shi Allah shi kadai ne wadatacce babu wani wadatacce a duniya babu shi dole akwai abin da kake nema Allah ne kadai baya neman komai amma kowa da ke gan shi a duniya akwai abin da yake nema wani zai ce har shugaban kasa to watakila shi lafiya yake so shi lafiya ne da wani ko yawan ciwon kai ko rashin bacci ka ce har irin su gwamna to akwai wanda ya kai shi tashin hankali ne wallahi ba wanda ya kai gwamnati tashin hankali bacci wannan bacci wasu ba sa iya yi sai an musu allura aiki na office da zai yi ba ya yi sai kowa yana bacci karfe ɗaya zai dawo office ya zauna kun tara mishi takardu da sun kusan shi tsawo wai kun ce duka sai ya sa hannu ya zai yi ya haɗu da aiki wallahi jarabawa ce ba wallahi ba daɗi ba ne iya abin da muke ganin daɗin shi ne kawai ya zo a jiniya ya fito ya ce ayi ayi a bari a bari amma aikin da ke ciki in aka daura maka yanzu a gage minka yayi parisol saboda wahalan da suke sha wahala suke sha za ka ce a'a ya tafi Abuja ya hau jirgi to hawa jirgin daɗi ne wallahi wahala ne kawai ya samu sauki in hanya zai bi zai a wani takwas amma jirgi tsakanin awa ɗaya ya je kawai ya dan samu sauki ne amma shi kanshi taman wahala ne za ka ce ai zai je shi saudiya to tafiya saudiya daɗi ne manzo Allah ya ce ita kanta tafiya a safar kada tun min al'azab
wani yanki ne na azaba a duniya tafiya kanta ba a jirgi ba ko a mene ka tambi wanda suke yawo a cikin jirgi in ya hawo jirgi ya tafi an awa 12 za ka ga damuwa ta masa yawa to dukkanin rayuwa kowa yana da bukata a wajen Allah inna Allah huwal ghani Allah shi kadai ne mawadaci to karka yadda kai sujjada baka gabatar da bukatunka zuwa ga Allah ba to lalle kai abin da bai dace ba yin haka kana kwaituwa zuwa ga Allah to Allah zai baka abin da baka tsammani Allah ka sa mu wani lafiya Allah ka ba mu wadatar zuciya Allah ka amshi ibadun marasa lafiya Allah ya ba su lafiya masu juna biyu Allah ya soke su lafiya Allah ka azurta mu da abin da yake halal ka haramta mana abin da yake haram Allah ka sa mu gama da duniya lafiya ka amsa mana abin da muke aikatawa shugabanninmu na wannan waje da wanda suka asasa ya Allah muna tausayi da wannan karatu ya Allah ka biya musu bukatunsu mu da muke jagoranci wajen karantarwa ya Allah ka dafa mana ya Allah ba mu iya ba ya Allah ka dafa mana ya Allah ba za mu iya ba ya Allah ka dafa mana ya Allah mu masu rauni ne ya Allah ka daura mu akan daidai ya Allah ka tabbatar da mu duk abin da yake daidai ya Allah ka ba mu ikon bi shi abin da yake kuskure ya Allah ka bayyana mana ka ba mu ikon kauce mishi اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.